Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Assalam salam yan karaye fatan kunji ne na yi sallama sunan Allah zan sadan nuni sai na yau salatin manzo na dan shi zai cece ni duk cikin bayani na a cikin saukar Qur'ani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Sanya shuraba ujinin manzo hanyar kamawa dukkan mumini su zai kama domin dacewa imamuna Ali Maulati Zahara da haya nunawa hassanai ga alkur'ani su ne sagalai ne. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Shehu Jiyali sai na saka Maulana Tijjani dan Fodiyo da Muhammad Bello Sharafuddini Abdu Bandi Maulana Sir Al-Kabari yayi nuni kara ya ga Imam Yahya kurke shine mizani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Shama'ilin Rasul Primary ilimi mai inganci yara kanana fannin larabci ko turanci ilimi da yara shine jigon duk samun yanci waje na ilimin zamani ko fannin addini. Dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Saboda taimakawa ilimi fanni na kananan yara akwai firamare an buɗe ta komai an tara dan siyo karatu ingantacce komai sun tsara za su samu wayewa fannin ilimin zamani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Ɗalibai muna taya murnar saukar littafin tsira wanda zuciya in ta yi tsatsa shi ne zai gyara mahaɗinsa annabi ya nuna 'ya'yan mansura ko ina da su komai lalacewar zamani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Ɗaliban Shama'il kun dace kan wannan hanya kun hada da Qur'ani sannan 'ya'yan Fauziya shurrafa'u 'ya'yan manzo su ke mana tarbiyya in ka kisa sai ka lalace ka rike shaitani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi ya yi nuni. Yana da kyau ku zama
kuke ado da fasadi don kun saukar Qur'ani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Ku mai da hankali kada kan jama'a fanni na aƙida ko ina kake tsarkake niyya Allah ya shaida ku haskaka musu ba mai raba kayan jama'a banda wanda za ya bar hanyar Allah ya riki shaidani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Dukkanin dare ka dokar ta yin zikirin Allah in ka duba shi a rike wasiyar manzon Allah. Su wahabiya sun ce sai dai zancen manzon Allah, Qur'ani yun sun ce su sai alqur'ani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Ku haskaka a bar canjin ma'anar dukkan nufin kowa tunda kun gani hanyar kowa za ta yi billewa sanda dukka canzawa wani aikan kaka cutarwa kun gani Yahudawa ba sa san me addini. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Duk wanda zai biya littafin Allah ya tsira dukkan arziki ya same shi komai ya tara. Tabbatar Rasulillahi a neman zo nura ba shi damuwa kowane ne ya rike Qur'ani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Shukran lirabbil karimi ma lahu thani wa huwa al-munaddaw an aibin wan nuqshani razzaq kullil wara mundil al-Qur'ani ala Muhammadin khairul insi wal jani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Fa inna qari ahu aqdalu insani wa inna sami ahu mahbubu rahmani man kana hafidhuhu min ghairi nisyanin nala al-karamata inda Allahi mannani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. فهو الكلام من الديان حناني فيه البشاحة فيه كل لتبياني فيه الهداية للتاغين والجاني نيل المنى فيه للقاشين والداين. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. وهو المنادي ينادينا حو إيمان وكل ما فيه حق غير بهتاني وهو الكتاب الحكيم مانع ثاني عن الدناء النحو نورا لإخواني. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi
شفاء لروحكم ما أقداني قد شرف الله ربي قدر قرآني وقدر حامله في كل بلدان Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. جاء النبي إلى الخلق ببركان وفيه آيات لا تحصى بميزان وفيه معجزة في كل أزمان وفيه نصح لأشياخ والصبيان. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. فيه الذي ريبة أكمال برهان وفي السماع له إرشاد خصلان تاليه في الخوف أو في وقت حرمان نال الأمان وروح ما ريحان. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. والوقاية من وسواس شيطان فيه الرشاد إلى منهج إحسان فيه المواعظ للأنثى والذكران فيه البراءة من خسران والنيران. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. وأليفه يا فتى أسرار رحمن ولا مهول طفل يحصي كوناني وقافه قرة للعين إخوان وراعه رحمة المنان حنان. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. ومده لامرئ آثار رضوان ونونه نعمة في اليوم خسران والنقارع لكتاب الله قرآني تكن بحرماته منها لغفران. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Ilimi daban da karatu shi ilimi haske ne ake gamo da shi a karatu amma shi baiwa ne Allahu ne yake ba masu karatu na san an gane masu ilimi sun yi karanci yanzu a addini. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Ilimi ana sami shi silar bin ahalil baiti waɗanda su kaɗai Allahu ya ɗebewa duk datti dukka wanda zai yi karatu in ba ahalil baiti ko kaɗan kuce ba shi fahimtar tsantsar addini. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Duba yawan makarantu fannin Islamiyya in ka zo batun duban halin yaran tarbiyya da yawa na kankana na tafi shigar su sun bar manya manyan suna kallo su sun saukar alkur'ani. Shama'il Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani
ga dai daban da waɗanda suke bi 'ya'yan titi. Annabi ne ya ce sagalai ne su ke nunin saiki ulama musu sun bijire ansarar shaitani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Da yawansu yau su ne suka zamto zama a cikin fada, duk abin da za a yi daidai ne domin sun shaida, sai su ɗauki aya ta fasirin su kaga sun murta, sai su zaɓi sabar Allah fannin addini. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Ɗaliban da sun kai sauka fannin alƙur'ani da littattafan da ake yi dan gyaran imani, safinatun naja akhlaq majmu'ul bahraini dai farin ciki domin sun samu tsantsar addini. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Sa Nazir Amin Umar su da Bilal Sani, Nazir Ahmad Kabir Ashir Bukhari Jilani, Yasir Yakub sannan sai Abdullah Sani, Umar Sanusi Zakariya fannin addini. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Sai Hassan Bala Najibu Bala da Kamal M Adam, Maryam Umar sannan Maryam Kabiru Ibrahim, sai Amina Yusuf Aisha Rabiu Ibrahim, Amina Sagir Amira Bala Abdul Jabbar Sani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Asiyatu yar Yahya sannan Bilqisu Nasir, sai Jamila Musa Maryam Awwal da Khadija Umar Maryam Abubakar, Nusaiba Bala Rashidat Nasir, Sakina Rabi'u Firdausi Garba Khadija Sagir Sani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Nana Ashiru Umar da Ruqayya Abubakar Idris, Fatimatu Ashir da Ruqayya Mahmuda Khamis, Walida Magaji Tawakkaltu Yusuf Tabbas, Amina Abubakar Zainab Yahya Ridwani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Hajara Mustapha Nafisa Abdullahi Alhassan, Khadija Aminu Maraqisi Ya'yar Usman, Zainab Sagir Maryam Talha, Zinatu Sulaiman Zinatu Liyasu Yusuf saukar Qur'ani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Walida Magaji Ma'azu, sai Zahra Ibrahim, Zainab yar Yahya Hanba, da akwai Alam Safiya Abdul Ganiyu, kun san darajar 'yan Adam da na garuwa in sun karke fannin addini. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani
Sadiya Yusuf, Shamsiya Awwal, Sadiya Kabir, sai Saratu Yusuf, Fatima ta Abdul Qadir, Ummi Hassan ta Isab, Fatima Umar, Aisha Bala da Amira Sade. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane, dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani, dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Asma'u Kabir, Asiya Nuhu, Ansariya Yahya, Fatima Khamis, Fatima ta Abubakar duk sun shirya. Rahama Magaji Khadija Abubakar sun tarbiya. Zahra Abubakar Assalamiya ga Maryam Sani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane, dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani, dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Safinatu Abubakar, sannan Mariya Mukhtar, Fatima ta Abdul Ganiyi, ko daga kun saukar Dalailu Hayatul Islam, sannan ga fannin sirar da littattafan da muke yi kan gyaran imani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane, dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani, dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Kai da malamai, Malam Makarib da Shamsu Yakuba, Malam Aminu, Malam Shara ni ban mance ba, Malam Dahur da Murtada Usman ban mance ba, Yunusa Jibril, Nura Sabi'u, Yusuf Sulaimani. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane, dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani, dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Malam Umar Ibrahim Balarabe Yahya da Mimu dan Sulaiman Yusuf Abu Bakare na shirya da Malama Safiya Bala Hamnat Yusuf tarbiya, kuke wa ɗalibai domin su fahimci tsantsar addini. Shama'ilin Rasul Islamiyya nan na fito zane, dan farin cikin yau ne za su yi saukar Qur'ani da littattafan da suke yi dan gyaran imani, dan sanarwa al'umma su ne annabi yayi nuni. Raihana ta Ashir, Zainab Garba, su duka sun dage da Aisha ta Ashir sun ka tsaya, duk sai sun goge, duk rashin sani na kwakwalan al'umma zai goge. Suna ta tarbiya yara darsa fannin addini. Shama'ilin Rasul Primary, ilimi mai inganci, yara kanana fannin larabci ko turanci. Ilimi na yara shine jigon duk sabon yanci, waje na ilimin zamani ko fannin addini. Saboda taimakawa ilimi fanni na kananan yara, akwai firamare an bude ta, komai an tara, dan siyo karatu ingantacce, komai sun tsara, za su samu wayewa fannin ilimin zamani.